Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka wato how to make money online. A yau muna ɗauke da news mai ƙarfi mai kyau wanda zai amfani mutanenmu gaba ɗaya. Kafin mu je cikin shirin mu, idan wannan shi ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. A yau mata da platform mafi girma a China, kuma in ce platform mafi girma a duniya shine Bitmain. Mutanen mu suna shiga platform wanda bai da kai, bai da gindi, bai da asali, ba san suwa suka kirkire shi ba, kuma a ina suke ba. To wannan platform ne da ya zo da tsari mai kyau, ko kuma in ce platform ne wanda yake kan tsari mai kyau, saboda wani platform din an kirkire shi tun a 2013. An kirkire shi yaushe? A 2013. Sannan iya da headquarters a ina? Iya da headquarters a China, a babban birnin China wato Beijing. Sannan kuma waye ya kirkiri wannan project din shine ake kira da Jihanwu Mikrizan. Wannan shine kirkiri wannan project mai albarka. Idan ina son baku opinion cewa ta yaya za ku yadda da wannan project din, to yanzu mu danna wannan shi wanda kirkire shi waye shi. Kun ga sunan shi, kun ga hotonsa, kun ga hoton shi. To wannan shine creator na wannan Bitmain din. Mutum ne sananne, an san waye shi, an san kuma inda yake, an san aikin da yake yi. Tunda kun ga Google yayi masa Wikipedia, to mutum ne sananne. Mikrizan Ozan Cartoon is Chinese electronic engineer and businessman. He is the CEO, founder and CEO of Bitmain, the world's largest computer chip company. The world's largest computer chip company of cryptocurrency mining in 2018. Horun report named him wata jarida ce report name him a rich cryptocurrency billionaire in the world. A 2018 an yi announcement, ko ya announcement kan shi cewa shi ya fi kowa kudi a cryptocurrency. Mutum ne sananne, ga lokacin da aka haife shi, ga garin da aka haife shi, ga kuma inda yake, ga kuma wannan shi na karatu. Ya karatu ne a Standard University Chinese Academy of Science. To mutum ne sananne. Wannan shine abin da zai kara ba wanda zai investing a cikin wannan kamfanin confidence cewa lalle wannan kamfani ne mai kyau. Sai da abin tambaya yanzu shine ta yaya ake yin wannan register wannan kamfani mai albarka. To wannan kai tsaye za mu garzaya gurin yadda ake yin register da wannan kamfanin, ko biyo mu. Ko zan aje link kamar haka. Wannan shine link din da zan aji. Wannan shi link din da aji. Idan na ta wannan link din, kana danna wannan link din kai tsaye zai kawo ku gurin yin registration. Sai ka danna nan inda aka rubuta kaga nan, sai ka danna ka tsaya, sai ka sa number waya ka. Misali ka wani wannan number waya already na riga na yi register da ita. Ga wannan ka sa password ɗinka, nan ka confirm password. Wannan shi mai kira da referral code. Wannan code ina ne, za ka buɗe ne ƙarƙashi na. Daga wannan code ɗin kada ka goge shi, nan ba ɗaya kar ka goge. Ga nambobin nan kamar haka 3692087115. Wannan shine code ɗin. Ba za su bar ka buɗe ba tare da code ba na referral ba. Da haka idan ka goge, that mean ka goge na referral ɗin, za ka sa na wani. Da haka wannan referral ɗin as any time kada ka goge shi. Sai ka sa password ɗinka. Misali bari mu canza wannan number waya ɗin, saboda RAM already an riga an yi register da ita. Sai mu sa wata number waya ɗin, sai mu sa password, sai mu zo na mu sa WhatsApp number ɗin mu. Sai mu sa Telegram number ɗin mu idan muna da. Idan ba mu da, mu wuce shi, amma sai mu sa idan muna da. Sai mu danna register. Kana danna wannan kai tsaye
zai muka registration kai tsaye, zai muka ka wani abu kawai step ne zaka ta dannawa kana cikewa, suna baka wasu bonus, zaka dinga dannawa suna baka bonus, zaka dinga dannawa kana suna baka bonus. To wannan duk su tsare-tsare ne wanda za su bata mana lokaci idan muka ce za mu yi bayanin ɗinsu. To kai tsaye yanzu sai mu yi baya mu koma gurin yaya ake yin recharge din, yaya ake yin recharge, ma'ana ya ake yin investing. To sai mu je back, muna danna shi kai tsaye zai kai mu zuwa gurin siyan injin machine. So amma za mu yi amfani da wata hanya ba ta wani hanyar ba, wannan ta hanyar website ne. So mu yi amfani ta hanyar application mana. So yanzu sai mu garzaya mu koma baya, idan ya kawo idan ka danna wannan link din zai kawo ka nan, sai ka daure ka danna download application. Wannan application din sai ka danna download din shi, sai ka dauko wannan kana danna nan zai download din kanshi. Ni yanzu already ina da shi a downloading, ma'ana a cikin app dina. Yanzu sai kuma ta app din domin in nuna muku yaya ake yin recharge a cikin wannan kamfani mai albarka. Idan ka ɗauko application din nan sannan ka yi downloading din shi, kai tsaye zai kawo ka cikin application kamar haka. Wannan shine application din, kun ga iya ga tsare-tsaren shi nan: recharge, withdraw, coupons, redeem gift card kenan. So kai tsaye idan kana so ka yi recharge sai ka danna nan da aka danna recharge. Tsari ne ga sunan guda kusan 6 ko 8, zanci guda 8. Akwai na 6,000 naira, akwai na 10,000, akwai na 30,000, akwai na 5,000, akwai na 50,000 kai, akwai na 100,000, akwai 200,000, akwai 80,000, akwai 500,000. To yanzu idan za ka fara ya danganta kasa abinda kasancewa ba za ka tayi kanka ba. Idan 10,000 da kai ka sa 10,000, idan kana 6,000 ka sa 6,000. Yanzu misali ka sa 6,000, sai ka zo nan kasa sai ka danna recharge. Idan kana recharge to zai kai ka, to yanzu ya baka account number gashi nan, sai ka phone account number din, sai ka je ka yi transfer ta account ɗinka. Kana yin transfer ta account ɗinka yayi successful, sai ka dawo. Kada ka manta wannan shine bankin Goma Bank ne, sannan suna abin shine Oko Technology Limited. Sai ka danna I have made the payment. To nan iya cewa ka jira domin confirmation. In yi confirming zai ce maka successfully, zai ce maka me successfully, sai ka dawo baya. Ni yanzu already na riga na yi investing, sai mu dawo baya na muku yanda ake yi. To kana dawowa nan zai kudin ka ta nan gurin ya zo. Ashe nan gurin inda aka sa alama ga yana an sa kudi 864 a ciki, shine zai nuna maka alamar wannan kudin da ka tura 6,000 kenan. To sai ka za ka zo ka sayi shiya. Inda ake sayan shiya shine wannan gurin, shine ina, shine nan, sai ka dana nan din. To wannan sune mashin da ake da. Wannan mashin na farko shi ne na 30,000, na biyu shi ne na 6,000. Sai ka danna buy. Idan ka danna buy kana danna confirm. In akwai kuɗi cikin account ɗinka, kun ga ya ce mana your balance is not enough, please go to recharge. In an yi kuɗin ya shiga, kai tsaye kawai za ga abinka ya siyu. Wannan kenan. To a duk bayan awa ɗaya za ka make ɗin naira 8.40. Wannan za su baka bancin, za su baka bonus. Wannan ba bonus ba, wannan abin da shi wannan zai ki maka generating, wannan mashin din naka zai ki maka generating din dala naira 8.4. Idan da abin da su baka a awa ɗaya za ka iya earning din a duk awa ɗaya kawai naira 15. Wannan naira 15 din nan idan ka yi ta a wuni ɗaya zai ba kusan naira 200 ko 300. Wanda ko da ba gayyato kowa ba, a cikin wata ɗaya za ka samu kuɗi da ya kai naira 7,000 da wani abu. Awa ɗaya kuɗinka ya fita. A 1 month kuɗinka ya fita idan ba gayyato kowa ba. Idan ka gayyato mutane kuma za ka iya fidda kuɗinka a cikin kwana 2. Sannan ka sani wannan shi da ka siya ba za ta expiring ba har sai tsawon shekara ɗaya. Har sai tsawon shekara ɗaya. Bayan na muku ni misali ka wani na riga na sa 30,000 ne. Bari kalli
ina ga kun ga ni yanzu na yi recharge na 30,000 ne. Na yi wani recharge din ne a 21 ga watan August wato jiya, sannan zai expiring 21 ga watan August 2023. Na yi a 22, a 23 zai expiring. Yanzu kun ga daga jiya na yi registration, amma na samu kuɗi a cikin wannan ya kai naira 864, alhali kuma ga wasu kuɗi na naira 147. Daga jiya zuwa yau na samu kuɗi akalla ya kai naira 1,000. Ya kai naira 1,000. To wani 1,000 da na samu nan da kwana 30, ƙasa da kwana 30 zan fitar da kuɗi na, zan ci riba on wata 11. Kuma ka sani wani project ba project bane wanda za a ci more shi na wata 1, wata 2, wata 3 ba. Project ne wanda aka kirkire shi fiye da shekara 8 ko 9. Project ne wanda yake da mutane users fiye da miliyan 2. A project ne wanda ba don kuɗin ka suke yi ba. Yanzu kalli yanda ake withdraw. Wannan ya ci dai na 30,000, wannan 3,000, wannan 1,900, wannan 2,400, wannan 2,300, wannan 2,400. Haka ake withdraw a kullum, ake recharge, ake withdraw, ana recharge. Wannan gashi nan ya recharge din naira 6,000. Haka in kana bibiya ga wani recharge ya yi recharge din 200,000, 300,000, 800 a cikin wannan platform din. Da kada ka bari a baka labari. Wallahi mutanenmu kuma da himma ku yi wannan. Idan kana wasu platform a baya ana cutar ka, to wannan ka daure ka yi shi. Yanzu kwalli kamar misali wannan. Yanzu wannan mashin da suka kirkira kwanakin nan sai dai samu likers miliyan 2,900. Likers miliyan 2,900. Wannan kuma sai samu likers 220,000. Ya samu masu kallon mutum miliyan 6. To haka suke da mutane a duniya gaba daya. Project ne platform da kirkire shi fiye da shekara 9. Da haka in kai platform a baya ka sha wahala, to ka daure kai wannan. Mun gode. Thank you very much.